Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau abinda za yi magana a kasuwa shine za yi magana akan always in direction. Always in direction, idan ka ji Albrook ya yi magana always in direction da kana kan littafin da za ka haɗu da always in, me yake nufi da always in? Directly from littafinsa, black if you have to be in the shadow, shine cewa abin da yake nufi a cikin kasuwa idan a daidai lokacin da kake cikin kasuwa whatever time aka tilasta maka kai deciding whether za ka yi buying ko za ka yi selling, duka hukuncin da ka yanke a nan buying ko sell a daidai wannan lokacin nan shine always in direction da ka yarda da shi a wannan lokacin na kasuwa. Da yawan lokuta mutane ba za su gane ba, amma abokina trader dan magogi yakan ce always in direction yanayi na yanzu. Idan yanayin yanzu a kayayyakin cewa baya ake yi, to da haka always in a lokacin nan shine buy. Idan kuma ka yadda a lokacin sell ake yi, da haka yanayi na yanzu shine sell. Da haka duka wani yanayi ne ka yadda a daidai wannan lokacin nan na kasuwa kai yaƙini shine cewa ake buying ko selling a wannan lokacin, shine abin da always yake magana yake nufi da always in direction. A cikin littafin za ka je yana ta magana a yanzu kasuwa ta kuma always in blaƙa. Za mu ga examples. Okay, yanzu kamar alal misali wannan picture, what is the always in direction? Buying, they are going up, creating higher low, kuma ban san ma me zai faru a wajen nan ba, har ka tilasta mu ne wani abu a nan wajen buying zai buying zai. Da haka yanayi ne yanzu a wannan lokacin a wannan yanayin na kasuwa is a buy. Da haka ba wani abu ne ba, kawai abin da aka tilasta maka ko a lokacin abin da ka yi yanke hukunci shi za ka yi, shi ne ake kira da always in. Yanzu bara mu sake ganin next picture. Okay, wannan it's quite clear ko? Na aka tilasta maka kai wani abu a kasuwa a daidai wannan lokacin sell za ka yi. Da haka kenan menene yanayi na yanzu ya kasance menene sell. Da albu za ka ji ya ce maka always in direction is sell. Ko this is an example. Mun ga next slide. Okay, idan ka ce me zan yi a nan wajen yanayi ne yanzu a nan wajen obviously buy. Ko without shade ko buy. Idan ka ce ka ci da samu a nan wajen sell ko. To amma a cikin abin da Albus yake magana yake kasancewa yayin kafin traders yadda da yanayi na yanzu, kafin traders makasudin traders yadda cewa yanayi na yanzu ko always in direction ya tabbata, suna buƙatar wani move mai ƙwari, wani spike in that direction wanda zai nuna musu cewa menene trend din ga inda yake, zai ƙara musu ƙwarin gwiwa. Yanzu kamar alal misali idan muka kalli wannan picture za mu iya cewa nan wajen trader da ake yi ko, za mu iya cewa wannan ba is one of the 3-4 consecutive bear bars ɗin su ne neman define cewa yanayi ne yanzu a daidai wani kan wannan chart idan ba mu ga past action ba shine ya koma menene sell, sannan suka samu follow through da abubuwa. Yanzu kamar alal misali this next chart an samu kaco this bear bar ya nuna mana cewa yanayi ne yanzu ya koma sell. Me yasa muka yi magana akan yanayi yanzu, me yasa muke magana akan always in direction? Yana da muhimmanci mutum ya san yanayi yanzu, so da trading in the direction of the always in direction is a high probability bet. Wata ka ainihin duk wanda yake trading always in direction, har dai kana trading always in direction da akwai high probability trade din da zaka samu is a high probability, har dai ka iya manage. Wata ka ainihin 70% of trade ɗinka har dai kai price action trader ne, idan zaka ke trading in the direction of always in, kuma kai amfani da big stop loss, kuma sannan ya kasance za ka yi amfani da scale din, to kana da high probability za ka ci wannan menene trading. Shi ne kawai na nishan. Da haka ne idan ka je kana kallon bidiyoyin Albrook ko kuma kana littafin Albrook ka ji ya ce maka always in direction is now buy, insha Allah wani dan guntun bidiyo da ne maka ya fuskantar da kai abin da ake nufi. Bisalam. Come from Kamatin Nabi,